Allah, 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 alhamdulillah. Anyo zabe an gama madalla, madalla. Allah mun gode Allah. Lafazin so ne na ce masha Allah. Fatan da nake ya zama zaɓin alkhairi. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Ni fa dole sai na sa Allah masani, shine yayi ummi ya abba hadari, ya ba su ikon da har suke kula da ni. Akan haka ne dole ne na kara nazari. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Mu fa ba wai za mu ce wai dole sai wani ba, tunda wannan ba lallai ne ya zamto wani ba. Zaɓin Allah muka roƙa kuma bai hana mu ba. To rabu wannan zaɓin ya zama shi ne alkhairi. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Komai aka yi Allah kai kaɗai ne masani, sai ke ba wanda ka so kuma ba mahani. Wanda baka ba shi ba don baka san shi ba, hakan ne ka so kayo Allahu gwani. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Rabu kai ka san abin da mu ba mu san shi ba, ko da mun san shi ba lallai ne mu gan shi ba. Zaɓen nan da aka yi rabu ba mu ki shi ba, fatan dai da muke ya zama zaɓin alkhairi. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Babu wani yanayin da ban mun shige shi ba, dan mun shafi wuya kamar ba ma shi ba. Wai yaushe ne shi talaka za ya yi ƙiba, wannan lamari akwai abin al'ajabi. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Amma faina da yakinin an zo ƙarshe, tunda dama komai yayi farko ai zai ƙarshe. Allah kai ne ka san komai da ƙarshe, komai ya ɓaci Allah kai ke gyara shi. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Ina kira gare ku shugabanni na gari, domin ku yi nazari akan dukan al'amari. Idan kun ce za ku yi mana wani yanayi, kun bar ku da rubutun da shi ne. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Domin ba ana mulki ƙasar kamar ba nazari, kamar ba shugabanni ƙauye da gari. To wanda ya ci to ya zauna ya yi nazari, domin ya san me za ya yi akan al'amari. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Min da ne muna addu'a kullum ta gari, domin Allah dai ya yi mana zaɓi na gari. Kuma mun gode Allah da zaɓin da kai, fatan dai da muke ya zama shi ne alkhairi. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Mun ji tsoron Allah akan dukan al'amari, Baba na san dai da ka san da alkawari, kuma ka san da muhimmancin alkawari. Dan Allah ina ta so ka kara nazari. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Kai ina ma a ce za a yi shawara da ni, da na ba da shawara mai amfani, don samun ci gaban ƙasa ta fitar yanayi. Muna ta roƙo Allah ka duba yanayi. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi. Yanzu dai an riga da an gama dai zaɓe, wanda Allah dai ya bashi ya ci zaɓe. Ina ta kiran 'yan uwa ku
zo akan lamari, ba nan gizo ke sakar ba akan al'amari. Dan kare da ku ga an riga an kare lamari, akwai kura dai gaba akan al'amari. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi, sai fa an zauna za a gane komai ya gani. Domin fa ƙasata tana cikin wani yanayi, sai kun tashi kan gyara dukkan yanayi. Dan kare da ku ce wai ku zauna a kan lamari. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi, kuna murna kun ci zaɓen ku dai na gari. Dama Allah shi kadai ya san dai na gari, muke farfaganda akan al'amari. Allah mun gode maka da zaɓin da kai. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi, zan yi kira shugabanni na ƙauye gari, domin dukkanin abin da za a yi nazari, to za a samu ci gaba kuma za a gani. Akan haka ne dole ne mu kara nazari. Rabu wannan zaɓi ya zama zaɓin alkhairi, dukkan godiya ta tabbata gun Allah, domin shi ne dama kuma sarki Allah. Shi ke zaɓa alkhairi kuma ba illa, Allah kai ne kai zaɓi ya Allah. Dama godiya muke ta yi ya Allah, zaɓin nan da kayo kai ne masani ya Allah. Dama kai ne dai kasan me illa, kasan dai na gari wanda baya illa. Allah duk zaɓin da kai ya Allah, mu dai mun karɓa domin ba wata illa. Ina yan ƙasa ku ce da mu hamdallah, ni ma dai dole zani ce hamdallah. Lafazin so godiya nike jallalla, shugabanni sarakuna hamdallah, da 'yan ƙasa da 'yan waje duka hamdallah. Mun gode Allah, mun gode ya Allah, da zaɓin da kayo ya zama zaɓin alkhairi. Allah samu dace.